yanko ta. Kai. Nan da ni nan na tashi. Ba da yance mana wuta za ka yi ba ko? Yankewa zai. Muna fa biyan kudin wuta fa mala. Kuna biya ma. Kuma wallahi ya sace yanko in ba sai na bazo shi ba Allah ya sai. Ya kake da banka. Ka ka mana takardar kuna biya. Dabi. A sako mu na. Ga ka jiyo ka a sako kawai a sako ga hannuna nan a sako mu. Ka juya ka sabi gama abu da zai. Ka jiyo ne ka juya. Ka juya ga. Sai na juya za ba. Ga ka juya. Kai sako. Oga, je Nabi. Sako no complain. Ben gabi baba. Sako. Waye suka zo yanke mana mu ne nan kuma an fasa yanke. Sai ta kata kudi. Oga, sako nake. Oga, Allah maka sako ba zan marta. Kai, hoce nan. Oga ba gabi ba ba. Kai, ka dauke ɗani ku tafi wani fodin. No complaint. Where be? An gama. Do you know see? yanzu dai kun zo yanke mana gida. Kuma sai na tantance. Kai, stop. Kai. Ku je ku tafi da ku je can ɗani. Who is master? You. Yes, Oga. Waye oga? Kai ne oga. Na ban ga kuɗi ba. Waye oga ni da kai? Kai ne oga. To je ka. Da wannan haka. Da wannan. Okay. Kar ka ƙara magana. Ya ga. Lafiya lau. Yanzu dai za a yanke mana wuta ko? Kai. Hey. Okay. Me and you, who is master? Now you master. Stop. Wato Allah dai ya yi za mu haɗu ne kawai. Don haka na ba ma nan layi ba ne, ashe layin ne da ya zo daidai da wancan. Shi ne maka zo nan. Ya sunan bayar Allah? Suna na Surayya. Surayya. Babban suna ne. Ni kuma injiniya Sallau. In kin ji an ce sasa a duhu, to ni ne nan sasa a duhu. Kai ne sasa a duhu? Ni ne nan sasa a duhu. Gaba ɗaya wutar garin nan rankata kaf zan iya ɗauke ta ƙasar. Oga, Me? magana. Stop. Ka je nan za ba dai kuɗin ka bane za a baka. Je ka danna. Ta shan ba. Amma Je ka za a baka. Ki zan ya muri da kuɗi. Ai ku ba ku da matsala. Wata ka dauku mun kun biya. Yanzu shikenan. Amma idan ba za ki damu ba zan iya zuwa a lokaci bayan lokaci haka zan dan rinka dan bai miki kewa. Ba damuwa. Ba ni matsala. To shikenan. Tunda dai ba ta matsala. Wuta sallau. Kada mu ya gari? Dauka za a yanki. Yo kuma yaro ka zo ka nuna min fuska wani jika kwaki ina ba kullum ba za a yi muku wannan ba.